Yeah. Salaamu alaikum. Nawe. Da kai da Umar Faruk ne zai ka sana. Ba gajiya. Alhamdulillah ya ayyuka. Ya aiki ya jama'a. Abun gode Allah. Na zina kira muna magana ba sai magana ba ta yi ta sosai. Eh, ni da ku kuma an ci ba ni da nan. Ayyas. Eh, Ayyas ya sabka kai din. Tun lokacin karfe 10 sauraron kwata. Sauraron kwata ya sabka. Yanzu na mamun gushi gama sabti kai yake. Sauraron sharin ne ba kawai ta rige sai su tashi su tafi Kano da. Eh. Kuma ga wannan PlayStation na yaro wanda aka so baya yi. Gashi nan zan bada zan masu wani kudin sai kure da tuna shi. Na ce in sun zo sai su ba shi Abdullahi. Abdullahi ko bai. Abdullahi. To, me yaro?